realize that this acting president thing is just not working out. It's really not working out. Things are stagnating in Nigeria. For crying out loud, the president is sick. The president is not capable of discharging his duties as president. Why can't he resign? Sickness can be on anybody. Nobody is wishing the president bad. The fact that he's sick doesn't mean that he's going to die today or tomorrow. Somebody that is as healthy as I am right now can drop dead. It's life. But crying out loud, for how long are we going to stay and wait and keep watching everything go in disarray? Who is going to sign the budget? We don't know. The report on Babachir, what's happening to it? Why are we being held to ransom? President Muhammadu Buhari, for crying out loud, you have gotten the best in this world. A lot of things that you have, most people cannot even dream to have that. For most people, it's even just a dream. Some cannot even afford to dream. You have been president twice. You said it yourself. You have reached the peak of your career as a military man and as a politician. For crying out loud, President Muhammadu Buhari, can you allow each and every one of us, 140 million Nigerians, or is it 170 or whatever number we are, be able to have the opportunity to equally reach the peak of our careers? It's not about you, Mr. President. Can you just take some time off? Take care of yourself. May God give you good health. May God let it be kafara for you. What you're going through, it's God sent. People go through that in different ways. But please, Mr. President, do not allow this keep the rest of us in bondage. And the rest of Nigerians, it is time we wake up. The acting president can't do anything because he wants to be seen as a good man. We need to take our country back. For crying out loud, let the president resign. If he can't resign, let the National Assembly do the right thing and let's have another president. It's not about President Muhammadu Buhari. It's about Nigeria. And right now, Nigeria is suffering and we cannot continue to allow this. Please, we have a lot of people who are supposed to be sacked. They can't be sacked because the president hasn't, and of course the acting president will not. What are we waiting for? For crying out loud, people, what are we waiting for? Ya jama'a, wai me ke damun mu ne? Me ke damun mu ne? Me duniya nan da shugaban kasa Muhammadu Buhari ba zai sauka daga karagar mulki ba. Menene duniya? Me duniya na cuta Allah ne ke dora mutum, kuma ba wai cuta ne mutuwa ba. Wanda yake da lafiya shi da koshin lafiya zai iya faduwa yanzu ma ya mutu. Wanda yake da rashin lafiya ya dade. Sai lokacin da Allah ya ce kwanansa ya kare. Ina da kanwar mahaifina da yake ta fi shekara 30 ba ta da lafiya, tana nan tana fama. Allah bai ɗauki ranta ba, kuma ba wanda ya sai ɗauki ranta. Amma ya za a ce yanzu kusan komai ya tsaya a harkar Najeriya. Muna nan, ai ba shugaban ƙasa kaɗai ne a Najeriya nan ba. Ya kamata ya sauka daga ƙaragar mulki ya bar wani yayi. Idan haka Allah ya so, ko Allah ya sa haka ya fi alheri, mu ba a haka. Amma wasu suna zaune dan dai kawai abin duniya ta rufe musu ido, dan dai kawai a ce su ne a ciki da su ake yi, ba za su bashi ya sauka ba. Duk abin da ake a ƙasar nan fa yanzu a gobe kiyama fa za a yi mishi hisabi. Haba dan Allah dan Annabi, ina muka zuba imanin mu? Ba shi da duk lokacin da shugaban ƙasa yake da lafiyar shi ya ba kanshi, ba shi ya ba kanshi ba. Allah ne ba shi. Kuma yanzu din da ba shi da lafiya, Allah ne dora mishi. Kuma mu din ba mu fa Allah ya dora mana ba. Amma abin da ke damun shi yanzu bai kamata a ci a ɗauki wannan gaba ɗaya sauran mu kuma a tauye mana haƙƙin mu, a hana mu abin da ya kamata yi. Ƙasa tana nan an kasa abin da ya kamata a yi. Gashi da faɗa kai Babacir har yanzu an rasa wanda za a yi wasa mitin. Ana cewa budget din ma ba a san wanda zai sa hannu ba. Kai ya jama'a, me duniya haba dan Allah dan Annabi, kan mu bar imanin mu ta ragu akan abin da bai kai ya kawo ba. Fi sabilillahi, mu rika tunani fa abin aka ci imanin ka bai cika ba, sai ka so wa dan uwanka abin da ka so wa kanka. Wahalan da shugaba kai sai yake abin da muka so mishi kenan. Haka din ya